yake na zahiri. Kamar yadda na faɗa a baya, zahiri da baɗini na Allah ne. Allah ne ya san me za a yi yanzu, shi ya san me za a yi gobe, shi ya san me za a yi jibi. Amma dai a kintace, a hasashe, magana ta lillahi wa rasuli, APC ba za ta iya cin Kano ba. PDP ba za ta iya cin Kano ba. Amma PDP za ta ci Sokoto, za ta ci Kebbi, za ta ci Kaduna, za ta ci Zamfara, za ta ci Jigawa, za ta ci Katsina, za ta ci Kogi, za ta ci Niger. Kana fahimta ta? Duka South tun daga kan wannan rigimar da wuke ike, duka jihar South PDP za ta ci, Atiku zai ci. Amma ba zai ci Kano ba. Rabi Musa Kwankwaso tabbas zai ci Kano, tun daga kan takarar shugaban ƙasa har gwamnansa. Abba gida zai ci gwamna a Kano. Amma maganar jam'iyyar PDP za ta ci Benue, za ta ci Kogi, za ta ci Taraba, za ta ci Bauchi, zai ci Adamawa. To kamar a ɓangaren jam'iyyar APC, wato ɗan takararku na jam'iyyar APC, shi kamar jihohi nawa kenan ake hasashen zai iya lashe su? Zai ci Lagos. Tabbas zai ci Lagos, zai ci Osun, zai ci Ogun. Jihohin nan guda 6 tabbas zai ci su. Shi kuma Atiku duka 25% ɗin da doka ƙasa ta ce a samu, Atiku zai samu a nan gurin. To wannan tabbas zai samu. Amma akwai wani abu guda ɗaya wanda ya kamata mutane su gane. Tunubu, maganar da ake yi shine babban matsalarsa shine gwamnonin jam'iyyar APC. Shine matsalar Tunubu, gwamnonin jam'iyyar APC. Mu yanzu a nan Kano in ka ɗauka, a Kaduna in ka ɗauka, talaka wanda zai je idan gwala ƙuri'a baya tare da Nasiru ‘yan Rufai. A Kano in ka ɗauka, talaka wanda zai je idan gwala ƙuri'a baya tare da Ganduji. A Katsina ba sa tare da Masari. A Kebbi ba sa tare da gwamnan Kebbi. A Zamfara ba sa tare. Duka in ka je jihohin nan, duka gwamnoni su ne matsalarsu. Ka fahimce ni? Amma ina so in tabbatar ma Atiku in nan guraren zai ci tabbas. Sannan Kwankwaso zai rage wa APC ƙuri'a. Ya kamata mutane su sani fa, Kwankwaso ba PDP zai rage wa ƙuri'a ba. APC zai rage wa ƙuri'a.